saboda kai uwarka an yagata, saboda kai uwarka an fasa tumbinta, an yi mata operation, an ka ciro ta, da kazo duniya sai ka rasa wanda zaka rena sai ita wa gabauyan Allah. Wai kana ganin ka gama duniya salamun kuwa, wai har kana fifita matanka fiye da uwaka, wanda take gidan likita, take nishi, take nakuda, saboda kai ka fito duniya. Ni kullun ina da wani magana, kuma Allah ba zai mini ba, na san ba zai mini ba, bai gagara Allah ba, amma ba zai yi ba. Shine ina roƙon Allah ba zai mini ba, amma kuma ba ya gagara Allah bane, idan mace ta dauki ciki wata tara, ba wata tara ake yi ba, wata tara ko to madalla she tai wata shida, sauran wata nawa, sauran wata uku, to she Allah ya dauki cikin sai a baka kai a cikin a mayar ma cikin tumbi, a maida ma cikin. Idan tai wata nawa, wata shida, sai a doko a ciro cikin, sai a maida maka kai namiji, a ce yanzu kai da ka je tiyata, Alhaji Abba yayi maka operation ya ciro yaro, wallahi da baka karewa matanka ciki ta haihu, baka karewa. Yanzu a zo a ga malami, kwance kan gadon likita, ana malam push kana ana malam kana ana matsa dai Alhaji, kana Alhaji kokari, Alhaji matsa, kana Alhaji matsa, har yaro ya fito. Gobe in matanka ta kwansa kusa da kai ka ce wance na gama ki da Allah ko ma can. Za ka yi mata ciki ne? A ina, don ka san in tai wata shida kai za ka dauki na wata uku ka haihu. Za a ga ustazu kan gado, ana ustazu kana na'am. Amma wagga bauyan Allah ita ce kuma yau kake renawa, ita ce wanda ta doki wannan wahala. Akwai nakudan na tsaye, akwai nakuda na tsaye, mace na kai sati ɗaya a cikin nakuda, sati ɗaya take yi, tana cizon hannu, tana kuka, ka zo ta yi abinci, abincin ma tana jin warin abinci. Wata mace abin da za ta ji daɗinsa shi ne farin ƙasa, shi za ta rinka tattaunawa. Wata mace nanan abin da ke mata daɗi warin kashi, shi da ta ji, wallahi hankali ta yi kwanta. Kuma duk saboda kai da kake zaune a nan, da ka zo ta haife ka, ka zo ka girma, shikenan sai kai aure, sai ka fifita matanka akan uwaka. Gadon da matanka ke kwanciya ya fi na uwaka, ɗakin matanka ya fi na uwaka. Ka je ka sowa matanka zani sufa shadda mai kyau na naira 20,000, 20,000, 30,000, ka sawa matanka na 500 ko 600 ko 1,000, waya yara sun mata fitsari. Malai ce ya ibn Adam, anta alladhi walatatka ummuka baqiya wannasu hawlaka yadhakuna surura fa'amid ila amalin idha bakaw fi yawmi mawtika dahikan masurura. Ibn Adam, kai ne fa wanda uwarka ta haife ka, kana kuka, kana hawaye, wannasu hawlaka yadhakuna surura, mutane na kewaye da kai ana murna, ana taɗe, ana jin daɗi ka zo. Fa'amid ila amalin, to ka aikata aikin idha bakaw fi yawmi mawtika dahikan masurura, ka aikata aikin da ranan da kai mutane ke kuka kai kana dariya zaka lahira, ana kuka amma kai kana murna zaka lahira. Kaka yadda ka zo duniya da kuka, in zaka koma kuma da kuka, to Allah ya kiyaye. Yasa jama'a, uwa wallahi in ka dumi matsayin uwa, uwa ba abin wasa bane, duk wanda ya wasa da uwarsa wallahi mai shi ya tabe. To haka da ka zo duniya kana gudu, kana faduwa, kana tashi saboda wahalan abin da zaka nema, shi yasa ka zo duniya kake kuka.